ba sai na bar garin nan ba Allah ya kona ni. Kashe-kashen yayi yawa. Yanzu ka duba fa kaga kudan din nan. Kai ko in na iya zaman kai. Babu ka ba mu cikin yunwa ya kuyi. Ko mutu daga kai har matar ta wadda ka ko mutu. In na iya zama a kudan Allah dan saboda ba shugabanni ba shugaba mai kyau a kudan. Babu shugaba kai wallahi sai na zaka sake ni ne ko sai na hada ka da yan sanda. Wallahi zan je human rights. Kai wai ba za ka rabu da ni ba. Anya yaran nan ma anya dana ne kai. Wallahi ba ka tausayi na. Malam Hanzari me ya faru? Me ya faru haka? Yaran nan magana gaskiya ka san yanzu halin ka san kudan wani irin hali take ciki. Ka san wani irin hali take ciki na rashin bamu da shugaba masu mana aiki. Bamu da shugaba ka duba ka gani fa gonan nan tawa. Na yi noman amma ba amfanin gonan. Babu shi. Wannan gaskiya ne. Dan haka ni magana gaskiya yanzu ba na ga ana wai zabe zai gabato. Na san ba wani mai alkhairi da zai fito shi yasa zan tattara ina wa in tafiya ta. Dan saboda babu wani mai alkhairi. To dakata malam Hanzari dakata. Tashi dan Allah. Dakata kaji. Ina malam Hanzari. Dakata. Kai yaro taso. Shin ku ba ku da labarin da amma tsaya dan Allah ka ce mai ya sake ni. Ya sake ni dan in magana ka bata mun dadi ba guduwa zan yi wallahi. Ka dakata kaji. Haba. Ba komai haka ne. Saurin me kake yi? Yaro sakashi. Kale shi. Dakata kaji kwantar da hankalinka. Shin ba ku da labarin nagartaccen gwarzon jarumin nan dan takarar majalisar GDP wanda ya fito na kudan? Wai Allah fa. Shin ba ku da labari wanda ya fito a mazaɓar kudan? Kai ban gane ba waye shi ba wani kawai. Honorable Dallami Double D. Wai tsakanin ya samu nasarar lashe zaben fidda gwani da aka yi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Abin da nake so ba majalisar dokoki ta jihar Kaduna mai wakiltan kudan da kewaye. Mai alheri kenan shine ya cancanta mu zaɓa kuma shi ya kamata mu dangwala wa ƙuri'an mu domin ya kawo mana sauyi. Alƙur'an na fasa tafiya. Ya zaɓe mu. Alƙur'an na fasa tafiya. Yanzu dai abin da kake son ka gaya mai in na fahimta shine mai adalci ya iso kudan. Mai adalci ya iso. Mai taimakon talakawa mai taimakon talakawa mai son talakawa. Ya iso kudan. Ku kwantar da hankalinku ku koma gida. Kawai abin da ya rage naku shine ku tanaji katin zaben ku. Ku fiddo shi. Ni wannan din ma ban da shi a ina ake yi dan wallahi ko da a ce kaga dai ban da shi amma dole in yi shi tunda ofishin INEC zaka je insha Allah za a yi maka wannan shine makamin da zaka yaki duk wani mugu da munafiki da zai cuce mu wai dan Allah fa hukumar mu ta kudan dan haka da wannan zamu amfani wajen ganin mun zabi honorable Dallami Double D shi wannan abun insha Allah wannan shine ake kira voters card katin zabanka wanda za ai ka san me abinda ma na niyya kaga abinda na niyya tunda ka ga mu alkhairin wannan yaron kawai alƙur'an kawai mu mun koma gida mun gode Allah bar zuci yawa mun gode